lokaci. Ina tare da Malam Ibrahim Shibbi, shine CEO na Shibbi Movies. So Malam Ibrahim ya kasance tun ba yanzu ba ma Shibbi tun ba akan Shibbi application shi na Shibbi Movies ba, ya haɗa application da wadansu websites like shi founder ne, yana heavy developers na haɗawa, yana da startup, yana da company wanda suke samar da manhajoji da website da waɗansu da sauransu. So a matsayin ka na founder, tafiyan da kai na founder ka haɗa ka sa developers da wasu haɗa maka application, ka yi solution da yawa. Wani kalubale ne wanda yanzu wani sabon founder zai zo wanda za ka faɗa mai da wanda ka fuskanta wanda ba ka so yanzu wani fuskanta, kuma wani expectation ko waɗansu abubuwa wanda za ka faɗa ma, za ka ba wani shawara wanda shi founder ne na so ya haɗa startup ɗin shi ko app ɗin shi ko kamfanin shi ko wani abu makamancin haka. Assalamu alaikum. Kuma dai da mai gabatarwa ya faɗa sunana, to sunana kenan. Akwai challenges da yawa gaskiya a ciki, amma dole za a zaɓi abubuwa masu ma'ana yi magana a kansu kamar abu kamar guda uku. Cire son kuɗi take-take akan in ka fara abu. Duk wani abu da ya shahura akan tech ba daga sanin shi da kai ba lokacin aka fara samun kuɗi. Akwai hidima da aka mishi kafin ma kai ka gan shi. Sai na biyu, iya mu'amala da programmer. Akwai issue a nan, akwai issue saboda wani ma zai nuna maka ma baka san me kake yi. Akwai issue, amma dai mafi muhimmanci shine ko ni na fara na zo ne kawai mai Facebook ya samu kuɗi, mai Google ya samu kuɗi, ni ya zan samu kuɗi. Ni da na ɗauka ma data ake rabawa, data da zaka shiga kai amfani da ta ita na ɗauka za a raba a bani na a aka ce ba haka ba. Amma akwai issue gaskiya. Akwai masu idea da yawa, amma ba za su iya hidimar ɗin guda biyu. In dai mai son ya fara wannan hidimar ya rike su kuma ya ji zai tankare su, to zai iya samun mafita. Zai iya samun dukkan idea ka inda ba za ka iya haƙuri da programmer ba, kuma da mutum ya ƙoƙari akan abubuwan nan guda biyu ya jajirce musu. Musamman community yana da matuƙar wahala tara sa, za ka ta kashe kuɗi kaga an ce maka wancan yana da group, wancan yana da mabiya, burin ka ya dan sa maka abin ka mutane su gani su iya jiya da matuƙar wahala. A promoting din project ɗin kama shi na farko, za a zo kuma za ka yi taro ka ranar wayar da jama'a kai wani ma target ɗin kama wani ma ya ji sunan abin kama kawai kuma ya ji me abin ka yake nufi. Amma gaskiya akwai aiki, akwai wasu abubuwa da za su biyo ba, amma waɗannan in ka haƙura ka rike su duk ina gan su ma na sani. Na farko ka ce a cikin abubuwan da ka lissafa na juriya da tafiyar da abin ba jiran kuɗi yanzu ba, sai iya mu'amala da kamar mace ne programmer, kamar mace ne dole mace za ta cutar da namijinta wanda tana ganin ita kuma akan da ita take, to haka programmer dole zai taimaka abu ganin ke kawai dole su kafi shi shine yanzu kana da bude programmers. Okay, so shawaran da ka bada kenan, so like wani mataki mutum zai dauka domin ya nasa. Kasan waɗansu ma ideas ma za ga kaman like wata ideas kawai wani zai ga kaman ya ga an haɗa YouTube, shi ma ya ce bari haɗa exactly a dukkan YouTube. Ya kake kallon waɗannan masu startup wanda za su ci za su competition da manyan startup? Kana ganin akwai ci ko kuma like akwai gyara akan amma na san ka sha haɗuwa da kallon waɗannan. Cewa ni a tunanina ko kafin in fara, ni a lokacin da na fara wannan hidima ni in samu kuɗi ne, business na ɗauke shi. Amma da na shigo cikin lamarin ba wani dalili in akwai Elon Musk a ce sai ka zama Elon Musk, ba wani dalili. Ya kamata a ce ka zama Alasan, wani ya ce yana ganin Alasan. Amma ga Elon Musk ka ce kana son ka zama Elon Musk, to me amfanin shi? Da zai yi ka zo da wani abu wanda al'umma su amfana. Ni abin da na sa ni gaskiya ba wani dalili a ce wai ga Elon Musk a ce a Afirka ko a Asia za a samu Elon Musk. Ya kamata a ce a samu Alasan ko a samu Suleiman Sambo. Shi ma duniya ce maganarsa. Me yasa duniya ce maganarsa, me ya zo da shi? Akwai abubuwa da biyo baya da yawa wanda ba mu san da su ba, amma ni to me a aƙida ta abin da sa ma na daɗe ban abin nan ba shine ina duba mentality yanayin mutanen da muke da su, me za ka ba su iya ansa. Kaga kaman TikTok wanda ya shi irin yanayin mentality yankin su da mutanen su. Ka duba yadda ake ta rikici da Malam Daurawa da sauran mutane. TikTok ba ma ba shi haƙƙin shi, wani ɗauke wajen iskanci ne. Yanzu haka bane TikTok, wani nake kawai da wanda yake TikTok ɗin iska ne. Ai zaka baka TikTok saboda in ka shiga zaka
ga abubuwan wanda abin da malamai suke faɗa ba kyau. Kuma saboda TikTok za a ce maka media wahala ce, harkar tech bai haɗa komai in bada fasadi sai ta tara mutane kuɗi. So amma da a ce za a samu wani ya buɗe wani abu wanda ya danganci yanayin su da al'adar su da mu'amalar su, community din su, in ya samar da wani abu zai fi bisa. Yanzu misali ba zai a ce ga mai Facebook a ce za ka yi Facebook ba. Ba zai yi ba. Ni ba zan bar Facebook in zo wurinka ba. Da muna tare da kai kuma. Saboda ka riga ka saba da Facebook ko abin da nake nema Facebook zai bani. Ba dalili in zo ga Facebook misali yana da over 7 billion a Play Store da Lola, in zo in same ka mai 100k. Wani su mutane ka aina sau dama. Wannan yana daga cikin problem inda founders din muke fuskanta da mu developers. Za mu iya haɗa abu sai mutane su ce ai ga abu kaza yana ba su wani abu sai suke galolin nan ko kuma suke galolin abin nan. Ba ka ganin wannan mentality din yana buƙatar gyara? Ba daga masu haɗawa ba ne, ba daga masu invest ba ne, daga 'yan arewa ne. Masu haɗawa ba ne ko masu idea ba shi ba ne, daga yanayin mentality mu ne 'yan arewa. Koren nan mun je taro da malam nan Kaduna, malam Buhari ke ICT. Taron da muka je a Kaduna taro ne aka yi wanda akan me yasa in an fara yin abu baya ci gaba tsaya. Ke ban san taron nan ba. In an fara yin abu me yasa da an fara sai tsaya. Gaskiya. So kuma mafi yawa akwai idea da project da yawa akan an fara yin abu a arewa da an fara ya tsaya kosawa da wata manufa. Yanzu misali ina son in zama mai kuɗi a harkar tech amma ban san cewa wani mataki zan bi in samu kuɗin nan ba. Shekarar da na fara an fara samun kuɗi wanda ba zai yi ba. Na san akwai wanda ya sayar domin da hosting ya fi so 5 kuma na shekara ke bai fara samun kuɗi ba. A shi aƙidarsa shine in har ɗan kudu zai iya yin haƙuri, shi ma zai haƙura kamar irin su Pestack, Flutterwave, wasu su ba. Yanzu an kai matsayin da Afirka in dai kana son ka transaction da Facebook dole sai kai amfani da Pestack. Yanzu Iran suna nan suna mamaye Afirka. Yanzu muna da manyan kantina da wasu abubuwa, bai kamata a ce dole sai an je da ruwan kuɗi ba. Yanzu za ga duk wani bisin da muke a arewa kuɗinmu na hannun 'yan kudu. Kuɗinmu na hannun 'yan kudu. Kamfanin Moneyframe, Pestack, Opay wasu so ina dai na hannun ba banki bane ba. Ba ya kira su banki ba, wallet ne. Yanzu za ka ji wani aka san kwaya ta nisa ma a Opay immediately alert nake gani. Ban yi da banki ba da zan samu ala yanzu ba. To Allah ya taimake ka ku ne masu taɓa kwamfuta ba za ku iya yi ba ne? To juriyar shi ne kuma gaskiya manyan mu muna da issue na manyan mu, muna jin tsoron zuwa wurin su magana invest. Ba abin da ke damuna ni a harkata ma, ba abin da dame ni kamar zuba hannun jari. Ni wannan abu yana damuna. Jari babban abu ne na su maka fara tambaya na akan sa. Saboda kai dan kasuwa ne. Na fi son ka tambaye ni akan sa saboda na samu mun ji taruka wanda ma kuna cikin wanda su kuke kiran taro mu je. Akwai wasu abubuwa da muka fahimta. Allah ka saka mu tsohon gwamnan mu na Kaduna da alheri, wannan program da ya buɗe na startup nan na azuba mutum hannun jari ya zo da idea. To da a ce manya da 'yan kasuwa da suna yi da an ci gaba. Akwai project na sani da yawa wanda ga su suna nan amma solution ne wanda ake bukata, amma saboda babu kuɗin tafiyar da shi ma, babu kuɗin da za a bude shi tafiyar da shi. ga mutum da kwamfuta a bayan shi yana da idea da ya ci iya revolution din yankinsa, amma an bar shi da kwamfuta shi a bayansa. Akwai issue. Ya kamata manyan mu masu kuɗi su zuba hannun jari a harkan tech. Kamar yadda tarihi zo mana mai Facebook, daga jihar shi aka ɗauke shi aka yi jiha aka zama shi hannun jari 5% ne aka bada, dala 500,000 aka bada na wancan lokaci. 13-14 dala 500,000 kuma aka ɗauki accommodation ɗin shi daga jihar da suke zuwa jihar da ake harkar kasuwanci cinikayya na duniya. To yanzu mu da za a ce za a iya ma'alasan ko Suleiman a ɗauke shi a kai shi Abuja, tun da arewa muke magana, a ce za a zuba mishi kuɗi, akwai investor a ciki. Ce kawai harkar noman nan duk in za a yi subscription ta wannan platform ɗin da aka yi, kuma shi wannan kuɗin ilimantarwa za a ranga yadda za a yi noma. Duk jahilcin a ce programmer duk jahilcin da za su tabbatar da ko duk jahilcin jahili sai iya amfani da wannan application din ya samu ilimin gona. Tattalin arziki zai mutu, kama da yadda za ka noma, wani iri za ka yi amfani da shi, kuma wa za ka ba ya sayar. Akwai wani kawun na san yana wani project din
ya buɗe wannan abin da noma, ya fara from scratch, ya san noma, ya san kasuwanci, yana da ilimi na yin wannan abin. Yau da inda da a turai ne dala biliyan ɗaya za a samu shi, za a ba shi shekara 20 ana son ya ga wasu mutane za su samu wani abin nan za a abin. Ya yi hadda wurin da in za a aje maka kayanka ko ka siyar ka ringa jin maya kasuwa take, kuma a ƙarfafe ka wajen nomanka. In ma ka faɗi ƙasar ka tana da wani problem, tim ɗin za su je su duba ƙasar, su je su yi research a kan shi, don shekara mai zuwa a sama maka da irin da zai yi daidai da wurin ka. daidai da wannan ƙasan. Tunda abin da sa na buga maganar noma, muna arewa, magana ake ta arewa. Gaskiya maganar da farkon nan shine maganar jajircewa. Duk babban abin da ke faranta mun rai, masu yin abin ba su gajiya. Da a ce za a fara gajiya to shine abu ya lalace, amma mun san ko da nan gaban insha Allah mafita ta samu. To Allah ya kawo mana wuta. To masu kallon mu yana muka kawo kashi wannan shiri, amma insha Allah ku shirya next week za mu zo da new episode wanda shi ma za mu gabatar da waɗansu maudu'i wanda suke damuwa akan startup ɗin. Insha Allah yanzu ka fara. Bisalam. Kar kuma ta ku yi subscribe, ku sharing da sauransu. Thank you. Ku faɗa mana ra'ayin ko mafi tambayoyi next episode sai mu an samu.